A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun sani akwai masu bautar gumaka tun kafin a haife shi har bayan aka haifi Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu waɗansu mutane 4 daga cikin Qurayshawa waɗanda suka ƙaurace wa gumaka tun kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tunaninsu ya ba su cewa gumakan da ake bautawa ba su da amfanin komai, ba su cuta ba su cutarwa, kuma sun tabbatar da cewa bautar gumaka ba addinin Ibrahim ba ne. Don haka sai suka haɗu akan cewa su tashi su yi bincike akan addinin Annabi Ibrahim na gaskiya. An ce waɗannan mutane su ne: na farko Waraqatu bin Naufal bin Asad bin Uzza, na biyu Ubaidullah bin Jahshin bin Ka'ab, na uku Usman bin Huwairasu bin Asad bin Abdul Uzza, na hudun shine Zaid bin Amrin bin Nufailin bin Abdul Uzza. Amma Waraqatu ɗan Naufal ɗan Amina na Khadijatu ne, sai ya shiga addinin Nasara, ya nemi sanin ilimin littafansu har sai da ya san addinin Ahlul Kitab. Shi kuma Ubaidullah bin Jahshi ya yi zamansa haka cikin ɗimuwa har sai da annabta ya bayyana, sai ya musulunta. An yi hijira tare da shi zuwa Habasha, sannan a can Habasha ya ƙara koma addinin Nasara har ya mutu a kansa. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa Ummi Habiba. Usman bin Huwairasa shi kuma ya tafi Kaisara wajen sarkin Rum, ya karbi addinin Nasara, ya sami kyakkyawan gindin zama a wajen sarkin Rum. Amma Zaid bin Amrin bin Nufaili ya kame kansa ga barin bautar komai. Shi bai shiga Yahudanci ba, shi bai shiga Nasaranci ba, kuma ya ƙaurace wa duka addinin mutanensa, wato bautar gumaka, har sai da ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a saukar da Alkur'ani. Ya mutu kafin annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi ya yi masa shaidar cewa ranar alkiyama za a tashe shi a cikin al'umma guda ɗaya. Waraqatu ɗan Naufal kuwa shine wanda lokacin da mala'ika Jibrilu ya fara fitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya tsorata ya tafi gida, Nana Khadija ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin Waraqatu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan da ya fito maka shine mala'ikan da yake zuwa wa Annabi Musa. Waraqatu ya yi rantsuwa a lokacin, ya ce da za a aiko ka da na taimaka maka. Sai kuma shi ma Waraqatu ya mutu kafin a aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuwa bayan mutuwarsa an yi mafarki da shi, an gan shi a cikin fararen kaya. Sai aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai yana cikin rahamar Allah, da yana cikin wuta to ba za a gan shi da fararen kaya ba. Na taɓa ba ku labarin Waraqatu sosai, ina jin ko a rubutu da na taɓa yi wani dogon rubutu lokacin a Facebook, amma na san na ba da labarin Waraqatu ba so ɗaya ba. To koma menene, kun ji waɗannan mutane guda 4, kun ji yadda neman ilimi ya samu a gare su tun kafin zuwa Annabi, suke ta kan ƙoƙarin neman ilimi. Su dai sun yarda bautar gumaka ba bauta ba ce, kuma suka dinga neman ilimi. To wannan gashi nan dai kun ga yadda neman ilimi ya kai su. To Allah ya sa mu dace. Me za ku ce, me kuka fahimta game da waɗannan mutane guda 4? Wannan ya musulunta ya ƙara komawa ruwa har ya mutu, wannan kaza wannan kaza.